Akwai tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu. Me yasa duk da yawan kafafen yaɗa labarai da muke da su, har yanzu aikin jarida a Najeriya na fuskantar ƙalubale masu tarin yawa? Barka da wannan lokaci. Sunana Abdulrashid Rabiu Rigasa, inki Alhaji Abdul Embassy. A yau za mu tattauna kan matsalolin da aikin jarida ke fuskanta a Najeriya da yanda suke shafar 'yan jarida, kafafen yaɗa labarai da kuma al'umma baki ɗaya. Shin menene ma shi wannan aikin jarida? Aikin jarida hanya ce ta tattarawa, tantancewa da yaɗa sahihan bayanai domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da al'umma. Sai dai akwai ƙalubale da dama da ke hana wannan aiki gudana yadda ya kamata. Manyan matsalolin da aikin jarida ke fuskanta a Najeriya sun haɗa da rashin tsaro, matsin lamba daga masu mulki, rashin isasshen albashi da jin daɗin ma'aikata, yaɗuwar labaran ƙarya, rashin horo da sabunta ilimi, tasirin fasahar zamani, matsalolin kuɗaɗen gudanar da kafafen yaɗa labarai da dai sauransu. 'Yan jarida na fuskantar barazanar cin zarafi, tsangwama har ma da hare-hare yayin gudanar da aikinsu. A wasu lokuta ana ƙoƙarin hana kafafen yaɗa labarai wallafa wasu rahotanni ko kuma a matsa musu lamba saboda abin da suka ruwaito. Wasu kafafen yaɗa labarai ba sa biyan ma'aikatansu albashi mai kyau ko a kan lokaci, lamarin da ke shafar ƙwazarsu da kuma ƙoƙarin aikinsu. Kafafen sada zumunta sun sauƙaƙa yaɗuwar jita-jita da bayanan da ba a tantance ba, abin da ke ƙara nauyin da ke kan ƙwararrun 'yan jarida. Sauye-sauyen fasaha da hanyoyin aikin jarida suna buƙatar ci gaba da koyo, amma ba kowane ɗan jarida ne yake samun wannan dama ba. Yawaitar amfani da artificial intelligence wato AI da sauran fasahohi na canza yadda ake samar da labarai. Wannan yana buƙatar 'yan jarida su ƙara sabunta ƙwarewarsu da iliminsu. Raguwar kuɗaɗen talla da tsadar gudanar da aiki na jefa wasu kafafen yaɗa labarai cikin ƙalubalen kuɗi da matsin tattalin arziki. To wai shin ta yaya za a magance waɗannan matsaloli? Za a iya magance waɗannan matsaloli ne ta hanyoyin kare 'yancin aikin jarida da bin doka, inganta albashi da walwalar 'yan jarida, samar da horo akai-akai kan sabbin fasahohi, ƙarfafa bin ƙa'idojin aikin jarida da tabbatar da gaskiyar labari, amfani da fasaha cikin hikima ba tare da kaucewa ƙa'idojin aikin ba. Aikin jarida na da muhimmiyar rawa wajen gina al'umma mai ilimi da riƙon gaskiya. Duk da ƙalubalen da yake fuskanta a Najeriya, akwai buƙatar haɗin gwiwar gwamnati, masu kafafen yaɗa labarai, ƙungiyoyin 'yan jarida da al'ummomi domin inganta wannan fanni. A rubutu na gaba, insha Allah, za mu tattauna wani muhimmin batu da ya shafi aikin jarida. Kada ku manta da yin like, comment da share domin sauran masu sha'awar wannan aiki na jarida su amfana. Sunana Abdulrashid Rabiu Rigasa, inkiya Alhaji Abdul Embassy. Mu kasance lafiya.